Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokacin. Kamar yadda muke saba a wannan channel muna ɗora muku sababbin Indiya Hausa ƙayatattu wanda suke sa ku a farin ciki, mu ma suke sa mu a farin ciki insha Allah. Bidiyon da yau muke tafe da shi sunan shi Ɗan Ɗangwale. Fim ɗin Ɗan Ɗangwale fim ne mai sha'awa wanda fassarar Sultan suka fassara. Fim ne wanda gaskiya ya fassaru kusan dai zan ce fim ne wanda yana da sha'awa ƙwarai. Idan dai kai farkon zuwa ne a wannan channel namu, muna fata da ka danna mana subscribing. Ka ɗaura subscribing, za ka ga wata alamar ƙararrawa ta fito, wato za ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora bidiyon a ko da yaushe za a dinga sanar da kai cewa mun ɗora sabon bidiyo. Sannan a bidiyon mu wasu da dama su ne mana ƙorafi kan cewa ba su samun Indiyan mu kamar yana yi musu wahala wajen saukewa. To kusan dai matsalar ba daga mu ba ne, link ɗin ne wani bai idan an ɗora yana samun matsala. Hakan ya sa muka buɗe group na WhatsApp da group na Telegram. A description na wannan bidiyon idan ka taɓa dama kamar yadda aka saba, link na farko shine ainihin link ɗin bidiyon. Link na farko kenan shine na sama, shine ainihin link ɗin bidiyon. Link na biyu shi ko shine link ɗin group na WhatsApp namu. Wanda idan ka shige shi, shi ma idan yana yi maka wahalar saukewa akan YouTube, idan ka shiga a WhatsApp za ka samu ka sauke shi a cikin sauƙi. Akwai wanda WhatsApp suke ce min su ma link ɗin baya sauka, to shi yasa hakan shi ma muka ƙara buɗe group na Telegram. Don kusan dai idan har ka ga ka gwada wannan hanyar ta Telegram ka ga bai sauke ba, to kusan dai gaskiya sai dai mu baka haƙuri domin babu gaskiya da za mu yi mu fahimtar da kai cewa ga yadda za ka saukewa. Domin dukkanin hanyoyin da muke da wajen saukewa su ne amma hanya ta farko ita ce YouTube, ta biyu ita ce WhatsApp, ta uku ita ce Telegram. Wannan link da kuka gani na uku shine ainihin link na Telegram group namu. Daga tsarin ka bi wannan link ɗin zai kai ka cikin group ɗin Telegram namu. Idan kuma link ɗin WhatsApp ka ɗauka zai kai ka cikin group WhatsApp namu. Idan kuma wancan link na farko ka ɗauka zai kai ka ainihin link ne na inda za ka sauke shi, inda za ka yi kallon shi. Idan kuma ka ga ba ka buƙatar kallon shi, kana son ka sauke a wayanka ne domin ka ajiye saboda gaba, to za ka iya saukewa. Za ka ga wata alamar kibiya daga can sama, za ka taɓa ta. Idan ka taɓa zai kai ka cikin Google Drive, ko kuma idan kuma ba ka amfani da ita zai kai ka cikin Chrome. A can ne za ka sauke shi a cikin waya insha Allah. Sannan akwai bidiyo ne da muke shirin saki insha Allah. Za mu tura poster su a cikin group WhatsApp da na Telegram. Duk za mu tura postocin su da ran da duk za a sake su. Sannan masu tura ƙorafe kan a turo musu fina-finai suna turawa ba su ga an tura ba, muna ba ku haƙuri. Wasu bidiyon ne suna turo da poster su ne suna tallakan fim ɗin ya hito. To already da kun ga poster tashi suna sako ai lokacin suna cewa ga poster bidiyo amma mai bidiyon bai hito ba. Ga su a faɗin ga ranar da bidiyon zai hito. Kenan suna turo da poster ne kamin bidiyon shi to, ko kuma za su guntu daga cikin bidiyon su turo su ce ga ran da za su sake shi. To akwai da dama suna ɗauko wannan guntun sai su ɗauko su turo su ce a tura musu alhalin bidiyon bai hito ba. Wanda ga dama suna ganin hakan wulaƙanci ne ake musu alhalin ba haka ba ne.